Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Lawan kamar yadda ka sani. Barkanmu da kasancewa wannan sabon bidiyo. A yau insha Allah bidiyo mu zan nuna mana yadda za ka yi ɓoye do'ensu typing ɗin da ke a cikin WhatsApp ko kuma wani voice wato baka so ka ga ko kuma wani ya gani kana yin voice a cikin group. To insha Allah a bidiyo mu ne yau zan nuna mana hanyar da duk za ka rufe kuna group mutum bai sai ya ga kana typing ko kuma kana voice ba, sai dai kawai ya ga ka riga ka tura mai message. Kafin mu shiga cikin bidiyo akwai inda ka rubuta subscribe, ka danna mun, ka danna ƙarar sanarwa saboda zarar na ɗaura bidiyo za su sanar da ku. Wannan subscribe da muke cewa ku danna ba komai ba saboda ya ƙara mana ƙarfin gwiwa, shi muke cewa ku danna subscribe. To mu shiga cikin bidiyo. Abin da zaka zo ka yi na farko, zaka zo ka shiga cikin WhatsApp naka kamar haka. In ka zo ka shiga cikin WhatsApp naka kamar haka, sai ka zo ka duba group ɗin da kake so, baka so ka ga an yi a wannan naka amma a daina ganin chatting naka ko kuma a daina ganin typing da kake, zaka zo ka shiga group dai kamar haka. To zaka zo ka shiga wannan group ɗin example. Idan ka zo ka shiga group, sai ka zo ka danna saman kan group ɗin. In ka danna saman kan group ɗin zai kawo ka kamar haka. Yana kawo ka kamar haka. Abinda zaka zo ka yi na farko shine idan ka duba kaga custom privacy, sai ka zo ka danna custom privacy. Kana danna custom privacy gashi nan ya nuna ma. To tunda dai mu muka ce za mu yi hiding na typing da record ne, to gashi nan za mu yi hiding na typing, za mu yi hiding na record, gashi na hiding view status, gashi na anti delete message, shi ma za ka iya hiding nashi, wanda ko kai delete da message ba za a iya wannan ba. To gashi nan sai mu yi choosing abin da muke so, da abin da kai baka so wani ya gani to za ka iya yi. Wannan na hiding na microphone ne, shi ma za ka iya hiding nashi. To kun gani sai mu yi okay ka baka. To duk yadda za mu yi chatting, muna chatting a cikin group, to ba wanda ya sai ga typing da muke ko kuma muna recording za mu turo, sai dai ga already an riga an yi recording, an riga an turo. Da haka ne mutane suke rarrafewa, sai dai kawai ka ga already an riga an turo message a cikin group, ba wai ka ga mutum yana typing ba. To idan ka ji daɗin bidiyon, kada ka manta ka danna like, ka yi share saboda 'yan uwa su amfana. Kada ku manta ku danna subscribe. Subscribe ɗin da kuke danna ƙara mana ƙarfin gwiwa yake, ba komai ba.